Kai, iko Allah. Kai, abokina ma dai mu ci akwai sai dai mu ci ai sallai dai to an gode ma Allah amma dai na ja girki. Wai ka san me gwamnati ta kiro yanzu? Sabon titi ne yanzu gwamnati ta yi. Saman faro ake dora shi kawai a ci gaba da turawa. Kullum sai da daddare gwamnati ke nada abunta kawai ta kai gida ta aji. Wan shekare ta zo ta ƙara shi gidawa a ci gaba da bi ana ta yaka. Ko ga an samu sabon tsari yanzu. Kai, to ni na baka labari. A ƙasar Saudiya akwai wata hula na nan wadda in ka sa ta a kanka kana cire ta a kuɗi. Za ka kawai ka kala yi. Wai kamar ya ma kuɗi. Ka cire hulai da ka zazzaga sai kuɗi su zubo. Kwarai da gaske. Ai ina sauraron ku kawai ne. Sauraron ku kawai. Kai in wanda kare na wani ka ce hula ake zazzagawa. Kuɗi su zubo don kare na mu za ka yi makarya. Yanzu nan ka zo da hankalin mu ka yi makarya. To ya bayanin kuɗin nan? Wai ba mu gane kuka Allah gara ka kare. Wallahi tallahi bayanin kuɗin nan muke kai yanzu. Ah, kai ka ɗauke masa kanka. Kai wannan kare dan kare dan yare na wai sun kare ne ya kare. Wai kana jira. Kana jira. To ya bayanin kuɗin nan wai? Ai, bura uwa ka za mu ci nan. Kuka mai da mu kuɗin nan. Yan wanda ka mai da mu za ka mu kare da su kare. Kai baka zama da kace ba. Akwai hula mai abun kuɗi. Sannan akwai titin da ake tura saman baro. Ni kuma na kaga ina waya da layi kawai shi da nake ce na rera ma. Kai do layi ka ce da shi za ka yi waya. Ka ci bura uba.